أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ya'uwa masu kallonmu da sauraronmu salamullahi alaikum wato mun haɗu a wannan tasha mai albarka tashar Shura TV saboda za mu yi magana a kan wato babban ƙalubale da yake fuskantar musulmi a yau na za ka ga waɗansu jama'u ba abin da ya dame su wato sai sakin baki a haƙƙin wato janabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda duk bala'in da muke ciki da duk musibar da muke ciki a yau a Najeriya a duniya ma gaba daya ta bayu ne saboda irin waɗannan maganganu da ake sakin baki a haƙƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na ga ya dace a ce mu yi wannan bidiyo don mu wato isar da saƙon annabi alaihi salatu wassalam ga ƴan uwa musamman wato waɗanda suke intisabi da ɗariƙunmu na sufaye musamman ɗariƙanmu ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabi da farko tunda magana zamu yi akan sahabban annabi alaihi salatu wassalam zan so mu yi ta'arifin ma waye shi sahabin na annabi alaihi salatu wassalam to naso zan so na isu da hadisin da Muhammad bin Isma'il al-Bukhari ya kawo shi mu'allaki a cikin Jami'u Sahihi nashi yake bayanin yake kawo ta'arifin waye sahabi yana cewa man sahiban nabiyya sallallahu alaihi wa sallama aw ra'ahu min al-muslimin fa huwa min as-sahabati to zan dan dauki sharhin Irshadus Sari na wato Abul Abbasi Ahmad bin Muhammad al-Qustallani akalla mu duba mu gani menene yake magana akan waye ma sahabin annabi alaihi salatu wassalam dan ƴan uwa su san wa ma ake kira da sahabin annabi alaihi salatu wassalam ya kawo a ƙarshen inda Muhammad bin Isma'il al-Bukhari yake magana akan wa man sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi zamani nubuwatihi walau sa'ata waye sahabi sahabi shine wanda ya abokantaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a zamanin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama koda kwada sa'a ɗaya ne da minti ɗaya wato gwargwadon daƙiƙa ɗaya ya abokantaci annabi alaihi salatu wa sallam aura'ahu ko ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fi hali hayati a halin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da manzon Allah sallama yake kan ƙaidin rayuwarsa kafin ya wafati mutum ya ga annabi alaihi salatu wassalam a wannan lokaci yana mai ba da gaskiya da shi to sai a ambace shi da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walau lahazatan koda kwa da lahaza ɗaya ne ma'azawalil mani min ru'yati ya ce tare da cewa koda mutum ya zamo ba shi da abin da alar da ake gani da ita kamar ido haka ya zamo kamar misali kal'aman kamar makaho kamar irin su Abdullah bin Ummi Maktumin da wasunsu daga cikin sahabban annabi alaihi salatu wassalam waɗanda suke su waɗannan makafi ne ba sa gani to dan ba su ga annabi alaihi salatu wassalam da ƙwayar idansu ba ba yana nuna cewa su ba sahabban annabi alaihi salatu wassalam su ma sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam domin sun zauna da shi kuma sun ba da gaskiya da shi sallallahu alaihi wasallam fi waqti suhbati aw ru'yati min al-muslimin ya zama kuma wanda ake ambato sahabi din ya zama ya bada gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musulmi ne al-uqala'i musulmin kuma masu hankali walau unsa dan ka bar mahaukaci kaga wannan ba takalifi a kansa amma mutum da yake da hankali ya bada gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hayyacinsa to wannan a ambace shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walau unsa koda kuwa mace ce au abda ko bawa au gairi baligi au gairi baligi ko da kuwa wato ba balagagge bane ba bai balaga ba yaro ne to shi ma sahabi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam au janiyan ko da kuwa dan tayi ne an taso shi yana dan karamin yaro ne jariri ne kamar irin su Muhammad bin Abi Bakar Siddiq wanda yayi wato an haife shi
manzo Allah sallama kafin yayi wafati da wata uku ne da ɗan kwanaki sayyidina Muhammad bin Abubakar Siddiq to shi ma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aw malaka ko koda ko mala'ika ne alal qauli bi isati ila al mala'ikati idan aka dauka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma an aiko shi ga mala'iku shi ma an aiko shi daga mala'iku to fa huwa min ashabi to wannan yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to ƴan uwa a takaice wannan shine kamar ta'arifin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to amma yanzu wato akwai waɗanda suke amfani da wato dama suke kallon wasu hadisai suke sakin baki haƙin annabi alaihi salatu wassalam wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar da mu matuƙa akan sahabbansa sallallahu alaihi wa sallama Allah tabaraka wa ta'ala a cikin alqur'anin sa mai tsarki yana faɗa a cikin sifar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fit tawrah ومثلهم في الإنجيل كذرع أخرج شطأه فعازره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما wannan aya mai girma Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne wallazina ma'ahu wanda suke tare da shi sune sahabbansa sallallahu alaihi wasallam ashiddau alal kufari sufarsu tsanantawa ga kafirai suna tsanantawa ga kafirai ruhama'u bainahum suna jin kai kuma a tsakanin junansu tarahu ruk'an zaka gansu koda yaushe suna masu ruku'u sujjadan suna masu sujjada yaftaguna fadlan minallahi wa ridwana suna neman falala da Allah daga Allah tabaraka wa ta'ala da yardar Allah simahum fi wujuhihim min athari sujud alamasu wato fi wujuhihim a fusakunsu take ta tabbata akan fuskarsu da kaga fuskarsu da gurabun sujjada inda suke faduwa sai sujjada alamomi haske a cikin fusakunsu za ka gani ka gane cewa waɗannan sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam zalika masaluhum fi tawrati Allah yake cewa to wannan shine misalin su a cikin attaura wa masaluhum fil injili misalin su kuma a injila shine kadhar in kharaja shadahu kamar itaciya ce da take ta fitar da rassanta fa azarahu Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafe ta fastaghlaza sai tai kauri fastawa ala suqihi ujubu zura ta daidaita akan makyangyaman sa ya ujubu zura take kayatar da waɗanda suke manoma in ka ganta zaka ga Allah yana sifanta su ne wato yana sifanta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sun fara daga rauni ne har su zamo sun yi karfi sun kara wato ya zamo duniya tana shayin su kazar in kharaja shat'ahu fa adarahu fastaghlada fastawa ala suqihi ujibu zurra'a liyghiza bihim al-kuffar Allah yace duk waɗannan sifofin nasu yayi musu waɗannan sifofin ne ba dan kuma dan ya fisa ta kafirai da su dan ya fisa ta kafirai da su to kaga anan malamai suke fitar da cewa duk wanda a yau din nan zaka ga ya fito yana wato idan aka ambaci wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana jin zuciyar shi akwai damuwa a cikin zuciyar shi saboda an ambaci wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to suke danganta shi da kalmar kafirci saboda bi Allah ya ce liyghiza bihimul kuffar danya wato fusata kafirai da su ba wanda yake fusata da in an ambaci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai waɗanda suke kafirai kuma Allah yake cewa wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima Allah tabaraka wa ta'ala yayi alƙawari ga waɗanda suka bada gaskiya wa amilu salihati suka aiki nagari minhum wanda anan shine kamar muhallin wato waɗanda suke jayayya akan cewa ai suke ɗaukar wannan min din da cewa kamar wato ibtida'iyya ce cewa wato daga gare su suke ɗaukar wannan haka wanda wannan malamai sun yi musu raddi akan wannan ita wannan min din min ce bayaniya minhum wanda su ne suka bada gaskiya da Allah tabaraka wa ta'ala kuma suka aiki nagari Allah ya musu alƙawarin maghfiratan wa ajran azima ya musu alƙawarin
gafara da kuma lada wanda yake mai girma daga gare shi. Allah ya yi musu alƙawarin gafara da lada wanda yake mai girma daga gare shi. Shi yasa rashin sanin larabci ne yake sa wasu ɗauka irin waɗannan su gane cewa su ɗauka ana nufin wato wasu daga cikin sahabbai sun ba da gaskiya kuma wasu basu ba da gaskiya ba. Rashin fahimtar larabci ne. Jalaluddin Suyuti wato a Farida, littafinsa Farida, yake ta'arifin min, yake cewa minibti da'i hawa bayyin allili ba'id walil tafsili ba'id walil tafsili atat wal badali. Yake cewa wan nassi lil umumi aw misla ila wa an wa bi wa ba'da wal ba wa ala. Yake kawo wato ma'anonin min, min tana da ma'anoni da yawa, ya kawo wajen guda 13 wanda idan mutum yana bincikawa a littafin nahwu zai ga ma'anonin min da yawa an kawo su. Ya fara kawo wa min ibtida'iyya, shine ibtida'iyya wa bayyin take min kuma tana zuwa dan ma'anar, tana zuwa dan tabiini kamar wannan wa'ada Allahu allazina amanu wa amilu salati minhum, wanda su ne din sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Tana zuwa wa allili, tana zuwa dan illa kamar inda kace mata, kamar mai magana yake cewa mata umaru minad dardi, umar ya mutu masalan daga wannan dukan da aka yi, saboda dukan da aka yi masa ya mutu. Kaga wannan min din ta zo ne dan illa, min din nan ta zo ne dan illa a nan wajen. Tana zuwa min, tana zuwa ta tabidiya, tana iya, tana zuwa kuma dan tafsili. Haka min tana zuwa dan badali, tana zuwa badali kamar araditu bil hayati dunya min alakirati ay badal alakirati. Tana zuwa wan nasi lil umumi, tana zuwa nasi dan umumi kamar inda kace ma jaa nimin rajulin, ma jaa nimin rajulin, ba wanda yazo mun, ko da mutun da ya ba wanda yazo mun, ba wanda yazo mun daga cikin mutane. Ma jaa nimin bashirin kamar yadda yazo a Qur'ani, ma jaa nimin bashirin. Tana zuwa misla ilah, tana zuwa dan ma'anar ila, ita min din ne tana zuwa dan ma'anar wato ila, kamar inda kace ra'aituhu min zakal mawdi'i, ra'aituhu min zakal mawdi'i, na ganshi tun daga can wajen. Kaga tana zuwa ila zakal mawdi'i, tana zuwa dan an kamar tana zuwa dan fi, kamar inda kake cewa a Qur'ani idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, idza nudiya lis salati min yawmi, wannan min yawmil jumu'ati din ta zo ne, min din ta zo ne dan ma'anar fi a nan wajen. Tana zuwa kuma dan ma'anar wato ba'ada, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi shay'a. Tana zuwa dan ma'anar ba'ada, ma'ana ba'adallahi shay'a, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi. Haka nan tana zuwa dan ma'anar ba'un kamar bidarfin khafiyyin, bidarfin khafiyyin. Sannan kuma tana zuwa dan ma'anar ala, wa nasarnahu min alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina innahum kanu qawman su'in fa agrabnahum ajma'in, aya cikin suratul ne anbiya igo. To tana zuwa dan waɗannan ma'anonin. To saboda haka mutun rashin fahimtar arabiya ce yake sanyawa ya dauki fassara kawai ya jingina ya ce ai ga daga ciki abinda ake nufi kenan akan wannan. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya tsare su, wato mutane ne waɗanda suke masu girma, wallahi ba dan su ba, da addinin nan ma ba mu same shi ba, da bai ma zo mana nan inda muke ba. Kuma Imam Malik Allah tabaraka wa ta'ala yadda da shi yake cewa wato da yake kawo sifofin musulmi ma guda uku, yake faɗin cewa musulmi shi a wajensa mutane ne guda uku. Na farko ya kawo a cikin wannan ayatu suratul hashir ko lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yaftaguna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula ulaika humus sadiqun wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim wa law kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. yake fada a wannan ayoyi Allah tabaraka wataala aya ta farko Allah yayi maganar muhajirai, sune fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, aka fidda su daga gidajen su wa amwalihim, aka kore su daga dukiyoyin su, yafta gun fadlan min Allahi wa ridwana, suna neman falalar Allah tabaraka wa ta'ala da yaddasa, wa yansuruna Allah wa rasula ulaika humus sadiquna, suna taimakon Allah da manzansa, Allah yake cewa su ne masu gaskiya a cikin imaninsu, su ne muhajirai mutanen Makka. Mutane na biyu wanda Allah ya yaba su ne ansaru wallazina tabawa uddara wal iman, wanda suka riki madina a matsayin mazauni, suke zaune a madina, suka lizumce ta, suke zama a cikinta, wal imana, suka kyautata imaninsu,
sahabban annabi alaihi salatu wassalam mutanen madina Allah ya musu shaida da cewa wa akhlasul imana sun kyautata wato imanin su yuhibbuna man hajara ilayhim yara gaskiya suna san wanda suka zo musu masu suna masu hijira su ne muhajirai da suka yi hijira daga makka suka zo madina wala yajiduna fi sudurihim hajara ba sa jin wani damuwa a fi sudurihim a cikin zuciyoyin su mimma utu daga abinda aka ba waɗancan muhajirai din inda za a dauki wani abu a basu a ba sa jin wani damuwa wanda in mutum yana bibiyar tarihi cewa sahabban nan na annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi hijira daga makka suka zo madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su sahabban sabo mutanen madina saboda wato karamci irin nasu haka suka dauko wato suka kirawo kowanne sai wanda aka hada shi da wani aka ce wannan shine karinin sa abokin sa sai ya ce to ga mata nan ka duba ka gani wacce kake so a cikin sake ta kai kuma ka aure ta ba dan kuma saboda yarda wato suke san junan su muhajirai ga rumfa ta nan ta kasuwa a raba ta gida biyu wato wani bangare kake so ta bangaren gabas kake so ko ta bangaren yamma ka dauki wanda kake so a ciki ga dukiya ta nan mu raba ta gida biyu ka dauki wannan bangaren ni na dauki wannan haka suke yar kaiwa wato yan uwan su muhajirai sune wala yajuna fi zun hajjam mimma wa yusiruna ala anfusin suna zabar suna fifita buƙatar muhajirai akan buƙatar kansu walau kana bihim kasasa ko da ku suna buƙatar ta waman yuka shuha nafsi Allah ya kaita duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare shi da wato kauro a cikin zuciyarsa kauron zuciyarsa Allah ya kiyaye shi wannan ulaika humul muflihuna waɗancan ka sune waɗanda suka samu babban rabo su muhajirai su al ansaru kenan a wanda wannan wa yusiruna ala anfusihim din ita wa yusiruna ala anfusihim a faɗi dalilin saukarta cewa wani mutum ya zo yana cikin damuwa kana kallansa kaga cewa mabukaci ne ya zo wajen annabi alaihi salatu wassalam manzo Allah sallama ya tura gidansa akan aje a kawo masa abinci ya ci aka shiga gidan annabi alaihi salatu wassalam ba abin da za a kawo wannan manzo Allah yake cewa a cikin ku waye ala rajulin yudifu haza manzo Allah sallama yake cewa a cikin jama'an nan ba za a samu wanda zai sauki wannan bakon ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada wani daga cikin al-ansaru ya daga hannu ya ce ana ya rasulullah manzo Allah sallama ya ce to ka tafi da shi gidanka ya je da shi gidansa ya tambayi matarsa cewa ko akwai abincin da za a kawo masa ta ce ba wani abinci sai abincin kananan yaran nan namu da muke da shi ya ce to ki bi san hanyoyin da zake ba akan ki kakin sa sun yi bacci ki bi kamar fitilan nan ki zake wani gyara sai ki kashe ta sai ki kawo masa abincin shi ya ce haka ya kawo su ya je ya aikata hakan ya ta aikata hakan ta kawo musu kuma abincin ta kawo wannan bakon abincin ya ci su kuma ƴaƴanta su kwanta da yunwa ba su samu cin abinci ba wanda manzo wannan mutumin da yazo gaban annabi sallallahu alaihi wasallama wa shegari Allah manzo sallallahu alaihi wasallama yake ce masa laqad ajiballahu minka yace hakika ka burge Allah wannan shine sifar sahabban annabi alaihi salatu wassalam mutanen madina to a ayar ƙarshe wato su ita ce wallazina ja'u min ba'dihim wanda suka zo bayan muhajirai da al-ansaru kenan yaquluna suna cewa rabbana ghafir lana Allah gafarta mana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani da ƴan uwanmu da suka gabace mu a imani sune muhajirai da ansaru wala ikhwanina allazina sabaquna bil imani wala taqulbi qulubina gillan karka sanya wani gilli mu rika jin wata bakin ciki a cikin mu game da waɗancan sahabban na annabi sallallahu alaihi wasallam wala qalbi quluna gillan lil ladzina amanu ga waɗanda suka ba da gaskiya kenan waɗancan sahabban na annabi sallallahu alaihi wasallam rabbana innaka ra'ufur rahim Allah kai mai tattausan jin kai ne kuma mai wato rahimun mai jin kai ne kai to imam malik yake fidda fatawa da wannan aya kamar yadda yazo a cikin ashifata alqaliyat cewa mutane guda uku ne muhajirai da ansaru da waɗanda suka zo bayan muhajirai da ansaru suna yi yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman kodayaushe suna yi musu kyakkyawar addu'a amma wanda zai zo yau ya rika bude baki yana sakin baki haƙƙin sahabban annabi alaihi salatu wassalam har ma yana da'awar wato bin dariqun sufayi to wannan ba karamar musiba bace ba ya saba da karantarwar sufayi ya saba da karantarwar wato managartan bayin Allah tabaraka wa ta'ala shi yasa muna roƙon Allah Allah ya tsare mu ya kiyaye mu wato zarmewa irin wannan wanda ko dariƙan mu ta shi Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu
yadda sai dai Muhammad Nazifi Abdul Wahid Nazifi yake kawo wa yana kawo wasifar Maulana Shehu Tijjani yana fada cewa maqamuhu la yadrihi illa Muhammadun lahu fi muhammadiyyati khayru wufqati wa laysat li aqdabin wala li mafatihim biha Allahu khassahu bi fadlin wa minnati wa laysa li arifin wusulu maqamihi wa qad sarraha Allahu biha bihi li wasilati yake cewa me yace siwa sahabi فازوا بالمنى والسعادة بنظرة وجه المصطفى وبصوبة فلا مأمأ في نيل فضل الصحابة ودرك مقامهم لكل الخليقة فأعمالنا معهم كما قال شيخنا خطير القطات مع نبي بن ميلة ينا كاو سفر شيخ تجاني ينا فدا مقامه لا يدريه إلا محمد ما سينسى واتو ما سين شيخ تجاني ba wanda ya san shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lahu fi muhammadiyyati ghayru wufqati yana da fifiko yana da fifitaccen matsayi a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walaysat li aqdabi matsayin sa ba wani kudubi da ya same shi wala li mafatin ko wanda Allah ya ma wani kubudi a cikin bayin sa bihallahu khassahu bi fadlin wa minnati Allah ya ke bance shi da wannan da falalarsa da baiwarsa Allah ya ke bance zalika fadlullahi ne yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim yace walaysa li arifin usulu maqabi ba wani a cikin masana Allah da zai zamo ya samu saduwa da matsayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ke bance Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa qad sarraha an-nabiy bi zali wasilati annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana wa shautu jani wannan amma da yake kawo wannan da yazo kan sahabban annabi sai yace siwar sahabi banda sahabban nan na annabi sallallahu alaihi wasallama duk abubuwan da kan ambata a baya fa siwar sahabi banda sahabbai fazu bil muna wasa'adati su sun rabauta da wato burce burce wasa'adati da arzikin duniya da lahira bi nazrati wajhi al-mustafa wa bi suhbati da sababin ganin su wa fuskar annabi alaihi salatu wassalam da kuma abokantakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba babban matsayi da ya wuce wannan mutun ya zamo ya ga fuskar annabi alaihi salatu wassalam ya kuma wato abokantaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa wani ko wanda suke fadin cewa imam wato ake suke kawo wa cewa busiri ga irin maganganun da yayi a cikin wato hamziyarsa ta da yake kawo waqi'ar Karbala da irin abubuwan da ya faru akan sayyidina Husaini Allah tabaraka alaihi wassalatu wassalam Allah tabaraka wa ta'ala ya dade su a cikin gaba ɗayan su to ba inda wato shi busiri ya kawo wani daga cikin sahabbai ya saki baki a hakin sa bar ma matafiyarsa akan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama akwai baitin sa da yake cewa laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u yake cewa laitahu khassani ina ma Allah tabaaraka wa ta'ala ya kebance ni da ganin fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fuskar da duk wanda ya ganta tsiya ba za ta taba riskashi ba har ila yawmul qiyamati to wannan shine matafiyar busiri akan wato sahabban annabi alaihi salatu wasalam yana burin ina ma shi ma ɗaya ne daga cikin sahabban annabi alaihi salatu wassalam wanda ya ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kaga mutum yau yazo ya rika sakin baki haƙƙin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan uwa a hirdinmu akan sakin baki haƙƙin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi sayyidi Abdul Wahid an-Nazifi yake fada falamat ma'um fi nail faril sahabati ba wani daga cikin bayin Allah da ake sa masa ran zai samu matsayin sahabban annabi alaihi salatu wassalam wadarki maqamihim ko ya riske matsayin su bi fadlin wa bi wadarki li kulli khaliqati ga dukkan halitta ba a sa ran wani halitta cewa ba a yi wa wani halitta tsammanin cewa zai samu matsayin da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ga tafa amaluna ma'ahum kama qala shaykuna qadairul qadati ma adabibi numailati ayyukan da ayyukan nan na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama yadda za a kwatanta shi kamar tafiyar tsuntsun nan ne durwa da kuma dindiken tururuwa tafiyar da tururuwa take yi wanda ta tururuwa tana tafiya kadan take tafiya kafin ta tafiya kilomita ɗaya ma kai wata kila kaji dan bata kaji ka dawo ita tururuwa to amma yake kwatantawa da tafiyar tsuntsun nan durwa wanda malaman luga suke kawo misalin sa akan tsuntsu mafi sauri wanda yake an ce yana tafiyar wato kwana 14 a cikin dare daya ya zai je ya dawo to haka zaka kwatanta wato aikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da aikin wanda ba sahabin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama kowaye kuwa shi yasa ƴan uwa mu kiyaya al-hazara al-hazara ƴan uwa mu kiyaya akan janabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
wallahi duk abubuwan da suke faruwa a yau dinnan na musiba to wallahi suna faruwa ne ba dan kuma saboda sakin baki da ake hakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sakin baki da ake yi a hakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna fata Allah ya tsare mu ya tsare imanin mu ya kiyaye mu fadawa cikin wato waɗanda suke masu mutunci a cikin al'umma ya kiyaye mu wato zama ma da waɗanda suke buɗe baki suke sakin bakin su suke zagin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama Allah kai tsare mu Allah ya kare mu kuma lalle muna kira ga hukuma ta fito ta yi wani abu akan wannan abun cewa lalle a kafa doka ta ga cewa duk wanda aka ji shi ya saki baki a haƙƙin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam musamman mu a nan cikin jihar Kano wanda garin mu ƙasa ce ta musulmi musulmi ne suke zaune a ƙasar saboda haka jakunnan duk wanda aka same shi yana sakin baki a haƙƙin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a yi masa hukuncin da shari'a ta dace ta ambata cewa a yi masa kowane ne Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu ya kiyaye mu albarkar annabi sallallahu alaihi wasallama aqulu qawli hadha واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واتوب اليه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اسيان و سيدي عمر عبد الرحمن دايبا كينا aka saurara a cikin wannan jawabi Allah ya amfana da mu da abin da muka ji